Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake haduwa a wannan class namu na web design. So insha Allah a bidiyon mu na yau zamu ci gaba da inda muka tsaya. Mun yi creating homepage, mun zo mun yi creating about us. So yanzu zamu yi amfani da creating services namu sai kuma contact us. To kamar yadda na faɗa zaka zo all pages naka sai mu je services zamu danna edit page. So idan ka je page din samu shiga services sai edit with Elementor. Idan muka shiga su services shi ma za mu duba mu gani yanayin yacce za mu yi designing services din namu. So kamar yacce na fara da ma ka yi ɗan yi sketching yacce kake son site ɗinka ya zamana a cikin paper ko a cikin wani littafin. So ka san yacce za ka yi designing yacce ka zo ba sai ka sha wahala ba. Sannan akwai irin plugins da ake sawa site ɗin. Wannan Elementor page builder ce, akwai su Beaver page builder da sauransu dai. So yanzu mun zo ɗauka page ɗin services, so za mu duba mu ga me muke buƙata mu sa. Na gaya mana za mu iya drag and drop na template. So yanzu za mu yi adding new structure. So bari in je mu sa animated headline sai mu rubuta sai mu gani. Yanzu zan rika searching ne saboda time management, saboda time mu sai zamana yayi. So animated headline sai mu zo mu jawo shi mu sa mu kai searching. So yanzu ba mu sa masa our services bari mu sa sai include abun inda aka sa highlighted text sai mu sa include. Okay, so in muka zo sai mu sa masa shapes din da zamu sa. Bari muka double line wanne zai fi, sai dai ka zaɓi dai wanda mutum da yake so, duk wanda mutum yake so sai ya sa shi sai ya kai. So bari mu da shi highlighted nan yacce zamu yi highlighted da mu sanar da shi. So idan muka yi masa haka muka sa services din include sai mu duba sai mu gani in kai dan saita settings din yace dai duk mutum da kake bukata abin naka ya zama very attractive. So sai mu dawo baya sai mu ƙara zuwa mu yi selecting structure sai mu duba mu ga me za mu sa a yanzu services din mu su kyau. So mu sa abin da muke providing a cikin kamfanin ko a website din. So za mu ƙara ɗaukan structure guda ɗaya sai mu je cikin tools mu na Elementor sai mu duba sai mu ga wanne za mu sa a ciki. So yanzu bari in ga portfolio za mu sa sai mu duba ina portfolio. Akwai portfolio a ciki za mu iya duba su sai mu sa domin a ga ayyukan mu, ko portfolio ko progressive bar. So za mu yi amfani da progressive bar nan, bari mu sa shi don ku ga yacce zai zamana. Kun ga yana nuna abubuwan da kake offering kenan a cikin website ɗinka. So mun ɗauko portfolio ya nuna mana 50%. za mu zo mu yi designing nashi. Idan muka zo my skills a nan abin da zai faru sai mu sa masa sai kamar mu sa graphic design. Bari mu sa services ɗin da muke yi sai mu sa cikin services ɗin muna graphic design. So graphic design za mu ce akan yacce muka kware, kamar yacce misali aikin naka yake za mu sa mun je 100% muna yi ko kwarewanka. Kamar za ka yi designing portfolio ne kana nuna yacce mutane suke so su yi. So text ɗin yanayin na cikin ya kake so ya zamana a ciki sai ka sa graphics. Kamar shine ina rubuta ku riga ganin sa a nan gun yana motsi, so sai mu sa graphics kenan ko percentage. To in ka dawo style ɗin sa su ma za ka zo yacce na faɗa za ka rubuta style na rubutu da komai. Ina text in kallo kun ga fari ne za mu iya zama da shi ja. So kun ga duk haka na fara muku wannan in ka yi typographical good ne da za ka sassaita rubutun da duk abin da kake so ya zamana kana son site ɗin naka yayi. So mun gama da graphic design sai mu zo mu ce mu ƙara ɗauko portfolio ɗin progressive sai mu ɗauko progressive. So sai mu ƙara zuwa za mu yi adding structure a haka sai mu jera su shi ma mu sa masa ko services ɗin da muke yi. Kamar yanzu mun sa graphic design za mu iya sa masa web design haka. So shi ma sai mu zo mu yi editing sai mu haɗa masa web design. So idan muka tabbatar da mun yi hakan sai mu ƙara wani a services ɗin da kake za ka sa a nan ɗin ka sassaita da color ɗin. Duk wannan kalar na cikin nan duk za ka iya saita su. So amma saboda time a nan in ka zo style da advanced, saboda time dole sai dai wannan shine dai basic abin da mutum yake da buƙatan ya sani ɗin idan ka gama jera services ɗin naka. Yanzu bari mu ƙara sa wani sai mu ga wanne za mu je mu sa daga gaba sai mu ƙara zuwa to mu jawo shi. In muka tabbatar da mun sa su ma kun gani yayi completed. To sai mu ƙara dawowa sai mu drag sai mu bada space na yacce za mu ƙara ko da za mu yi adding wani abu. So za mu yi zuwa mu finding space mu sa ta, muka sa space kun ga ya ba mu space da nan. So za mu yi zuwa nan sai mu adding
another thing wanda muka ga is very important a gun services namu da za mu sani. Yanzu ba mu checking wani gun mu gani me za mu sa wanda zai ba mu kamar review. Za mu sa review don mutane su faɗi abin da suke, mutane su faɗi jin daɗin su ko kuma akan wani abu. Yanzu bari mu ɗauko rating na star. In muka yi adding kun ga star ne, wato mutane ta suka ji daɗin mu'amala da kai da wani ne, so za ka iya sawa don ka nuna wa mutane wanda suka shigo site ɗinka mutane suna jin, customers suna jin daɗin aiki da kai. So duk irin wannan dai abubuwan tools ɗin suna cikin shi kanshi Elementor, za ku yi dudduba kusa. So idan muka tabbatar da komai riga mun yi shi komai daidai, so abin da zai faru kawai sai mu zo mu updating site ɗinmu. Da mun yi updating kun ga mun gama page ɗin services namu. So da akwai abin da ma za ka yi adin daga baya za ka zauna ka ƙara duba shi ka sa shi a cikin services. So wannan dai dama na gaya muku akan Elementor ita ma course ne mai kanta da za ka zauna ka karance ta, ka san kowane aikin kowane tools a ciki da komai. So amma wannan su ne basic abubuwan da mutum yake bukata ya sani, wanda insha Allah dai mutum ya yi kokari ya tsaya ya duba kuma yana ci gaba da bincike, to za a tabbatar da komai za ka yi successfully ka iya. So bacin mun gama muka zuwa muka biyun website ɗin mu, kun ga yanzu a services babu komai, da na yi refreshing website ɗin mu zai dawo normal active mun yi komai. So kun ga ce ke yanzu directly komai yayi kyau mun sa, wato abu ɗaya muka sa a services. Yanzu next abin da zamu shine zamu amfani da contact us, wato page na contact us. To zamu zo mu existing from dashboard ɗin mu, muka existing sai mu je pages ɗin mu, all pages sai mu ƙara duba. Kun ga kowanne duk page da muka amfani da shi za ku ga ya sa Elementor, front end Elementor, front page sai nan Elementor, contact us. Yanzu zamu je sai mu je edit. So a contact us ɗin akwai abubuwan da yake faruwa. Za mu yi amfani da form, za mu yi amfani da kuma plugins na contact, wato akwai form plugin su kuma a cikin Elementor da akwai. So za mu yi sa abubuwa. So yanzu muka zo edit with Elementor, shi ma abinda za mu yi amfani da shi shine in muka shiga cikin page ɗin contact us, wato page ne da yake buƙatan ka sa wani abu da mutane za su neme ka. So yanzu za mu iya dabara mu zo drag sai mu sa nan contact us, sai mu nemo map. Kun ga map sai ka sa location daga map, Google map za mu iya sa shi a contact us. Kana shiga page ɗin contact us, map zai fito na inda mutum yake so. So za su tambaye ka wani location kake so kake, za ka rubuta location naka. Kun ga yanzu ya kawo, za mu sa Nigeria misali. In muka sa Nigeria, da ka yi sa Nigeria a map ɗinka, so the next thing shine zai fito. Kun gani in ka sa garin da kake gashi a map ɗin ya fito. So duk yacce kake so zoom in yanayin yacce za ka saita shi a nan, yacce kake so mutane sun je site ɗin naka su gani. Sai kuma faɗin ma shi kan shi height, tsayin map ɗin ya kake so. Kun ga za ka iya ƙaro shi don ya ci space a cikin site ɗin yacce mutane dai don samu. In style ne duka na faɗa su ma za ka iya dudduba kawai. So bacin ka sa contact akan map ɗin, so za ka iya zuwa sai ka nemo form. Akwai form, so kun ga form, ga login, ga search form da post comment. Sai ka dubo form ɗin nan ka sa, sai ka je add structure ka ɗauko form sai ka sa shi. So bari in ɗauko shi, bari in searching na ɗan yi. So za mu iya taba form sai mu saka shi. So in muka sa form za ku ga kun ga form ne da mutum zai cike, zai iya turo ma message da waye. In ma text akwai inda za ka ƙara misali, za ka yi akwai can cikin plugin za ka yi zuwa ka yi ɗauko abin da ake kira da form, za ka cike shi a cikin plugin ka mayar da shi. Sannan akwai abubuwan da idan wai ba wai iya wannan designing in website din ne kai Elementor ba, akwai certain plugins da ake zuwa amfani da su a cikin website din. Yanzu akwai Yoast plugin, akwai stock to, irin wanda za ka yi interacting da mutanen ka za su yi amfani su neme ka, irin su talk to za su neme ka, WhatsApp button da sauran irin wannan dai plugins din. So za ka duba akwai wasu ma gabacin Elementor builder din da suke amfani da, suna amfani da wasu page builders din domin dai duka page din ka ya zama normal ka amfani da shi sosai, kuma ya zama na interactive, mutane suna amfani da shi suna ji. So ana so page ya zama very attractive yacce zai ja hankalin mutane ya zauna. So in dai ka tabbatar ka sa wannan kai updating, so za ka ga page ɗinka ya yi normal standard ya zauna. Kana zuwa kai refreshing na contact us, za ku ga yanzu page mu ya shigo da map mu da komai da komai. So yanzu da mun yi refresh za ku gani page ɗin yayi. So kun ga map ɗin, duk wanda ya ko a waya ne ko a ina ne zai ga wannan, zai gani. Sannan akwai abin da nake so in faɗa muku, tunda wannan zai zama na bidiyo, shine bidiyon mu na ƙarshe akan web design daga baki ɗayansa, sai kuma zan ba ku software da za ku yi, ko da ba ku da kuɗin da za ku sayi hosting kuna so kuma ku yi practicing,
zan ba ku wani software da za ku yi amfani da shi a computer wanda offline ne ba ma data za ka yi amfani da shi. Sannan masu page ɗin da aka buɗe na e-commerce daban yake da irin wannan, za ka yi amfani da wasu abubuwa su ma na kayan aikin su kanshi e-commerce ɗin. Sannan kuma page ɗin nan za ka zauna business page ka fara designing komai da komai, so ka yi ka tabbata. Akwai kuma settings abubuwa na gaya muku kamar plugins da ake sakawa, ba wai iya hakan ne za ka tsaya ka ci gaba ba, amma wannan shine basic. Ko da iya hakan ka yi wallahi alhamdu site ɗinka ya zauna, amma kullum kana so ka riga upgrading na wasu abubuwan. So a nan insha Allah nake tunanin bidiyon mu wannan shine bidiyon mu na ƙarshe. In muka dawo dashboard ɗin mu muka je exit, sai mu dawo cikin shi kanshi dashboard namu na Wordpress. So a ciki kan gaure mun yi designing cikin pages ɗin mu standard website mun yi shi duk da dai for practice ne wannan website ɗin. Kowane page is active yanzu za ka shiga daga kowane page ka dawo kowane page ba tare da wani damuwa ba, kuma komai mun zuba mashi mun yi komai da komai. So gashi nan gaba ki ɗaya page mu yanzu. So insha Allah a nan zan tsaya da wannan bidiyon. Duk masu tambayoyi kofa a buɗe take a koda yaushe, za ku iya yin tambaya babu damuwa. Sunana Sadiq Abdullahi from Northern Infotech. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.